حمد وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآراء رب الناس يؤتي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى ونسكي سورارا مو لكما كلموا من يمكو غيسوا إلين تأدين المسلينشي تهية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينزو دنكي مغانا يؤدنن واتو ويور غريني نا أشرين دأكو غوات الربيع الأول هجرة تبابا تبابا فرنجا كادا النبي مو النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم dubuɗaya da ɗari huɗu da arba'in da huɗu wanda ya daidai da 19 ga watan goma shekara 2022. Maganar da nake yi da ‘yan uwa ina ganin wasu jiya sun bibiye mu tare da alƙawarin cewa yau zan yi wato takanas ta tudun wada zan zo wannan banki na Polaris Bank ɗin nan wanda kuma cikin ikon Allah gani a cikin bankin na zo na gama ainihin wato abinda zan yi a cikin wannan bankin. Akwai jan hankali da nake so in yi kamar haka. Abu na farko dai al'ummar mu ta musulunci al'umma ce da Allah ya ɗora ta akan wani tsari na duk abin da ya zo mana kada mai kokarin yanke bincike dole sai mun dauke mataki sai mun yi bincike. Wannan yasa Allah madaukakin sarki lokacin da sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka fita wani yaki suka ga wani ya musu sallama suka ce a kawai dai yana boye musu ne amma shi ba musulmi bane suka kashe shi suka koro dabbobin. Daga baya Allah madaukakin sarki ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi idan kun tashi za ku shiga doron ƙasa don yaɗa addinin Allah sai ya ce musu fatabayyanu ku nemi bayanin yadda al'amari yake sai ya ce musu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan duk mutumin da ya jefa muku alama ta musulunci ka ku kalle shi ku ce masa shi ba musulmi bane. Sannan Allah madaukakin sarki a ƙadiyar annabi Sulaiman da alhuduhudu da ya ɗauko labari ya kawo masa daga garin Saba sai da ya gama kaf sai ya ce masa sanan zuru a sadaqata am kuntum min al-kadhibin. Sannan gashi Allah madaukakin sarki yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu idan wani ya zo da labarin da zai daga hankalin mutane to kafin a ɗauki mataki to a bincika. So yana da kyau al'ummar musulmi su gane cewa mutane ko ba su da alaka da addini ma'ana mu muna musulunci su suna wasu addini akwai buƙatar mu yi musu adalci ta fuskar in an kawo labarin abu mu tabbatar da shi. Wannan shine abin da Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba da kuma wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Wannan shine abu na farko. Daka muna iya kokarin mu duk lokacin da wani abu ya zo mu ga cewa sai mun yi kokari mun tabbatar da cewa abu ya tabbata ko bai tabbata ba. Abu na biyu kowa ya san da gingimin da suka taso akan shi wannan banki na wato Polaris Bank din nan wanda jiya mun yi takaitaccen bayani a gurin karatu muka ce a wannan makida ce da makirci ya taso wanda daga ƙarshe ba mu da kowace maslaha wajen yin irin waɗannan maganganun. Farko addinin muna ciki yankin muna ciki al'ummar mu tana ciki wani ɗan wata rigingimin da aka yi na ce ba mu da kowace irin alaƙa da shi ta aiki ko wani ɗan uwa na nasaba wanda ke aiki da gurin amma lokacin da muke da ƴan uwa na musulunci suke aiki a gurin so muna jin cewa matsalarsu matsalarmu ce. Shi yasa san da muke ganin matsalolin muka fito muka yi magana akan abin da yake faruwa. Wannan yasa ba za mu iya jan baki mai shiru ba lokacin da duk wata matsala ta taso a nan yankin namu
wacce take da alaka da al'ummar mu da kuma addinin mu zamu iya kokarin mu insha Allah wajen yin magana akan abin da ke faruwa. So a cikin ababen da aka yada wanda mun faɗa mun ci akwai wani bawan Allah a wannan yankin yana kokarin wannan banki ya zama wani mallakar sa ta yadda bankunan da ake da shi in mutum ya duba zai ga sama da bankuna kusan guda 50 da wuya ka samu biyar a ce maka mallakar mutanen mu ne dake wannan yankin. To mutanen nan komai so suke sai sun kwace shi a hannun mu tare da yawan da muke da shi ya tawo yawan ya zama yawan banza ba shi da kowane irin amfani. Da haka a takaice ina sanar da mutane sako wannan Polaris Bank ne na nan cikin jihar Kaduna wanda shine headquarter. Wannan bayanin da kuke gani daga cikin masallacin ma'aikatar gurin nake dauko muku wannan bayani. Kun ga mutumin da bai yadda da sallah ba ba yadda za a yi in kana iya haska mutane suna iya ganin ga kafin nan haka sanannen ga alamun Qur'ani nan dan iya ganewa masallaci ne ga kuma nan gurin da za a iya ganin kalanda ce ta masallaci sanan ga shi can gurin wancan AC ne haka nashi na masallacin sanan limamin masallacin nan Malam Tahir na san limamin masallacin wanda masallaci ne a ɗaya daga cikin wa'innan bankuna da wannan ma'aikata din. Da haka in ka haska ta nan gurin mutane suna iya ganin motoci ne na ma'aikata ina fatan ana gani in an yi haka can gurin a haska ginin bankin mutane su gani. So haska ginin bankin mutane su gani nan ginin bankin ne wanda ke nan duk mutumin da ya san Kaduna in ya zo labintin roundabout kafin ya ƙara so gab da inda ake sayar da motocin nan wannan banki Polaris Bank yana nan a wannan wato guri. So ba yadda za a yi mutanen da suke da tunanin su hana mutane addini su hana yin sallah sannan su ba da dama a gurin aikin su har a ware wani guri don yin sallah a wannan wato gurin. So wancan wata matsala ce aka samu kuma mun faɗi wasu daga cikin maƙasudai na yin wannan wato lamari. Kuma da na zo bankin nan mu'uzamin wa'inda na gani suna aiki a gurin musulmi ne ta yadda inda an ɗauki wannan matakin to farko abin da zai fara faruwa in mutane suka janye kuɗinsu to marasa aikin yi cikin mu za su ƙara ƙaruwa shine abin da zai faru kafin a kai ga rufe bankin gaba ɗaya. To dole dama lokacin da mutane suka janye kuɗaɗensu to abin da zai faru dole su sallami ma'aikata kuma tunda musulmi ne suka janye kuɗinsu wanda matsalar za ta fara shafa wajen ƙaruwar adadi na marasa aikin yi shine al'ummar musulmin su abin zai shafa. Saboda haka muna sanar da mutane kamar yadda na sanar jiya na ce zan zo don buɗe account da wannan banki kuma lallai na zo na buɗe account da wannan banki a yau. Sannan kuma duk wani mutum da muke da iko a kansa wanda bai janye kuɗinsa ba daga wannan banki kada ya janye wannan maganar da aka yada a farko ba gaskiya ba ne wanda kuma ba shi da niyyar ya buɗe in ya samu dama ya yi ƙoƙari ya buɗe wannan shine kiran da muke yi zuwa ga ainihin wato al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya na san mutane za su iya gani ta haka wanda wannan shine ginin shi wannan headquarter na shi wannan banki din da ke nan kan Ahmadu Bello Way gab da labintin roundabout a cikin wannan gari na Kaduna. Wannan bayani daga ɗakin Allah masallaci nake ɗauko muku wannan ainihin wato bayani. Da haka wannan shine taƙaitaccen zance da za mu yi muku akan wannan. Allah ka ba mu ikon tabbatar da kowane irin labari in ya zo kafin mu yaɗa shi kamar yadda wani malami yake faɗa cewa wa'uzu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Allah ka tsare ni daga husumar da za ta toshe ni daga in hana yi kiwa mutane adalci daga kuma ta saukar da ni daga ainihin wato ɗabi'a mai kyau. Da haka wannan shine taƙaitaccen bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.